Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da kama wanda ake zargi da kashe Nabeeha bayan da suka kama su shida a gidansu da ke babban birnin tarayyar Abuja, wanda kuma suka bayyana sun kama wanda ake zargi da miliyoyin kuɗaɗe a tattare da shi. A safiyar wannan rana ta Lahadi 28 ga watan 1 na shekarar 2024, rundunar 'yan sandan Najeriya ta baki mai magana da yawun rundunar wato Olumuyiwa Adejobi ya tabbatar da cafke guda daga cikin waɗanda ake zargi da sace mutanen nan su shida a birnin tarayyar Abuja tare da karɓar kuɗin fansa naira miliyan 100. Ta cikin wata sanarwa da Adejobi ya fitar a wannan rana ta Lahadi, ya bayyana cewar sun kama wannan matashi ne mai suna Bello Muhammad wanda ɗan asalin jihar Zamfara ne mai shekaru 28, inda sanarwar ta ƙara da cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama shi ne a wani hotel da ke yankin Tafa tun a ranar 20 ga wannan watan, inda kuma aka same shi da maƙudan kuɗaɗe a jikinsa sama da naira miliyan 2 da ɗoriya, wanda ake zargin na wasu ne kuɗin fansa da suka kawo shi bayan da suka kama 'yan uwansa a wannan tsuki kenan. Sanarwar da rundunar 'yan sanda ta fitar ta ƙara da ba da tabbacin cewar bayan da aka shiga tambayoyi ne a kansa da ya shiga hannu da bincike ya nisa, ya tabbatar musu da cewar guda ne daga cikin waɗanda suka sace 'yan matan nan da mahaifinsu su shida a birnin tarayyar Abuja tun a farkon wannan wata na Janairu, wanda kuma daga bisani suka karɓi naira miliyan 100 kuɗin fansa bayan sun kashe guda daga cikinsu wato Nabeeha, suka sako sauran 'yan matan da suke hannunsu. Sunana Fahad Kabir mai tata. Albishirinku 'yan mata gami da matan aure masu son kece raini a gidan biki ko suna. Muna farin cikin sanar muku daga tafaran kamfani AA&M High Fashion wajen ƙura ado da kwalliyar mata. Ko shakka babu, katafaren kamfanin AA&M High Fashion sun tanadar muku da kayan kawa irin su abaya, lifaya, takalma da jakunkuna, kai har ma da sarƙoƙin zama a kirjin mata. Ga kuma kayan yara abin da sai kun gane wa idonku. Ki siya? Ka siya? Daga katafaren kamfanin AA&M High Fashion da ke birnin Egypt. Za mu kai maka ko ina kake a faɗin duniya. To da mun gane wa idanunku, kuna iya ziyartar su a adireshinsu da ke sharaɗa rukunin masana'antu a kanan Jabu, Najeriya. Ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 08031081128 ko kuma +20100534209 Kada dai ku manta da sunan AA&M High Fashion. Da kayan ado muka yi musu bincin kawo.